Daga nasu bangare gwamnan jihar da magaram kanal Mamman Sani Masallaci a ranar shekaran jiya ne jagoranci bikin buɗe ma'aikatar 'yan sanda ta Dingas. Shi dai buɗe wannan ofishi na jami'an tsaro 'yan sanda a Dingas na daga cikin matakan da hukumomin koli na ƙasar nan suka ɗauka domin ƙarfafa matakan tsaro a cikin yankin, da yadda za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali za su ci gaba da kasancewa a cikin wannan yanki. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Usmailu Usman ya aiko mana daga can Zandayar. Ranar 5 da watan Satumba na shekara ta 2012, shekaru 13 da aka kirkira ma'aikata ta 'yan sanda ta gunduma ta Dingasa, wanda wannan ma'aikata kumshi shashe daban-daban, domin an kirkira ta ne domin ƙara ƙarƙafa maganar tsaro tsakanin jami'ai na 'yan sanda da al'umma. Cikin jawabin shi, gwamnan jihar da magaram kanal Masallaci Muhammad Sani alƙawali ne da hukumomi na koli na wannan ƙasa tamu suka ɗauka domin inganta maganar tsaro tsakanin jami'an tsaro da al'umma. Shi yasa aka buɗe wannan ma'aikata ta 'yan sanda. Shekara 13 da ta wuce, Dingas take tambaya tana cewa tana son kwamseriya a kawo mata polisai. Allah ya sa da tsinkaye na manya na yanzu, ina nuhi shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen suka tsinkayo suka ce lalle ya kamata a karbi wannan kira naku. Shi yasa a wannan shekara aka kawo muku polisai kuma ga sunan ga gidansu. Kenan wannan taro da muka yi a yau dan mu ce ma polisai na Dungas mun ba su izini daga yau su fara aikinsu, kuma kenan daga yau shi wannan gida na polis ya zama kenan gida na polis na departamentin Dingas. Kenan daga yau mun ce musu su fara aikinsu kuma su kula da duka jama'a da ke nan wurin. Mun ce masu mutanen bariki da sarakai da kuma mutanen gari su yi hulɗa a ba polisai hannu, saboda yanzu harakan tsaron ƙasa ba zancen 'yan sanda ba ne kawai, ba zancen polisi ne ba kawai, ba zancen soji ne ba kawai, tsaron ƙasa ta mu duka ci. Kenan kowa ya kama, wanda ya samu labari ya zo ya kawo ma polisai, haka ne suke aiki. Ku ne idanun gari, su suna nan wurin, amma kun yi su idanu tunda ba su shiga cikin gari duka inda kuke. Kenan in ba kun ba su labari ba, su ba su iya su yi aikinsu. A yi zumunci, a sojuna, wannan polisai ku kuka tambaya, ga su mun kawo muku. Kenan ku karbe su da hannu biyu kuma a yi aiki yadda ya kamata. Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na kominta Dingasa Mamman Alo ya kai godiyar shi da sunan al'ummar Dingas zuwa ga hukumomi na koli na wannan ƙasa tamu. Ya ce kuma za su ka tasu gudunmuwa sosai domin kama ma jami'an tsaro. An ka ƙarshen wannan shagulgulan inda aka buɗe alamar cibiyar ta jami'ai na 'yan sanda ta gunduma ta Dingasa kuma da shiga gurare daban-daban. A can jihar Agadez kuma aikin gyaran hanya mai hada Timiya da sauran sassan yankin ne aka fara, kuma shugaban gundumar Iferuwan ne kwamandan Ahmadu Hassan ya jagoranci bikin soma wannan aiki tare da kasancewar mai martaba Sultan Umaru Ibrahim Umaru. Ga rahoton da wakilinmu Abubakar Idi ya aiko mana daga can Agadez. Domin kawo sauƙi na zirga-zirga ga al'umma da ke biyar wannan hanya a kodayaushe da ke tashi daga da'irar Timiya da sauran yankuna na Ayira da kuma amsa koken jama'a wannan wurare. To dangance da haka ne, prefe na gundumar ta Iferuwan kwamandan Ahmadu Hassan ya girka kwamitin da za ya kula da sa ido a gyaran ita wannan hanya, yayin da kuma aka yi wannan biki a hukumce tare da halartar mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru. Fara aiki na hanyoyi da ake na Shimiya da komin wanda ba su da kyau ga damana da bayan damana. A madadin shi ne komin real a zafin gaba nurase da lige da sarakuna da mabin da kwamiti da an ka'aza suka gayyace mu domin mu zo wajen fara aiki na gyaran hanyoyi da suke son su yi na kwamitin kimiyya. Madadin shi mana kira ga masu hannu da shuni da su taimaka ma wannan kwamitin aikin da kwamitin ya runguma da shi da komin ba ƙaramin aiki ne. Muna kira ga duk wanda iya kamawa to ya kama domin wannan hanyoyin suna nema gyara domin albarkacin ƙasa, domin albarkacin gonakinmu da ke fitowa hanyar da ne ke bi.
Mai martaba sarkin Abzin ya yaba kwarai da wannan fusa'a wanda kuma gyaran ita wannan hanya shine abu mai mahimmanci da za ya kawo sauki ga masu zirga-zirgar biye ita wannan hanya ta Cimya wadda ta kasance tana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake ji da su a ɓangaren yawon buɗe ido da kuma jigilar kayayyaki na lambu ko 'ya'yan itatuwa. To jama'a masu kallon sauraren mu da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake mu fata alheri mu kwana lafiya labaran sashen